kuma abin da yake faruwa ba yanzu kaman ya mai kinin yanzu a duniya na ai kowa na tsaron kowa saboda me kai baka ji wannan sabon cutar da ake magana ba ani a kawai nake ai cup corona virus daga kai tari kadan shikenan kowa yanzu ya kamu da cutar wannan irin cuta ne wannan shi kuma cuta ne na numfashi tana aiki da numfashi mutum kai da Allah numfashi kawai shikenan kana cuta kana yanzu za a kamu da shi a yanzu haka a yanzu magana da ake maka sai ka sai saka daina gaisuwa an daina gaisuwa kai kai baka ji an ta kai baka ji an daina gaisuwa kuma yanzu me faru kuma gaisuwa kai sabon cuta na ga ba a ba wanda yake gaisuwa da wani gaskiya ni ma rika masa nake yi yanzu za mu tuta ya kuma tsoron kowa yake in ba dan na san ka ba zan kuto to wani sabon salo ne kuma gaisuwa haka da haka sabon gaisuwan da aka ci ana yi kenan yes me faru ga tari kuma shi kenan sai a ce a tashi a gudun coronavirus to gashi ma wani ya mata da wayarsa to zamu gani za su same dinan ran ai wani ma ya mata da wayarsa waya garin coronavirus to ikon Allah Allah dai mu samu dace daga zai coronavirus a kama gudu a bar wayan kusan 200 wai kun dawo ne cuta za ka sa mutane ku kuma ku cuta ai na cuta ka ta mutane cuta don Allah don ai an gwada kai to this boy bashi da lafiya di da taban cuta corona yana corona ite kamaram you it for tattoo for kamaram ga wannan kuma waye wallahi ban yi sata ba wallahi ban yi sata ba oga sabon lik zona zona waye su ne suka guri suka bari ban yi sata ba wallahi wallahi ban yi sata ba ba sata ba ne likita ne daga India aka kawo shi likitan me likita ne kana ce muku ne ban da lafiya oga shine wani mai tare da lafiya nayi nayi this one is for no corona is lafiya nayi ide kama chana ide kama di cuta ide kama kun je kun laka min shirin sata yanzu kana da cuta ba cutan me to wannan sabon cuta ai tunda kai wannan tarin kana da shi shine kana da wannan cutan waga ka duba mana yi likita na nayin bi ban gane ba daga tari kuma sai a ce muna da cuta likita is for kashe bonanteria people nahi you carry for corona for chana ni abi likita agota yawa likita abe likita ne wewe wajo be ako chanja kai daya wallahi ba mu kara zama da kai ka daya duba ni no abun nan likita ko sai ya kuna ko bahari wai ni me kuke faɗa ne me mu kawo yemin ne duba ka da aka samu lafiya sai kuke kashe ni ba kashe ka kalli kansa fa yanne yake fa kalluwa ba kalli kansa yanne yake ako ka kasa daga wata kasa da mu kuma yayi wai yo kowa kashe ka kowa kashe ka wai yo ko ka duba kai kai this one is for lafiya ina da lafiya ba ina da lafiya ina da lafiya ina da lafiya na oga ina da lafiya wallahi lafiya ta kalau this one is for kuma lafiya kariya ugo kariya kariya there's a carry you some up and down ku yanzu abin da kuma kenan ku zama ga mutum sama maka lafiya da babu babu kai kai ba sai a ruwa ba kai likita o kariya there's a for carry you go sana Mun gani a tara. Kariyu go tana. Mun gani jari a tara ni kuma. Kariyu go tana. Likita kinci me zai dafa. Je ne mi a tara. Wai kuma, wai kuma. Mun yabe. Mun yabe. Oga, wannan waye kariyu go tana. For kariyu go tana. Ta for kariyu go tana.